sai dai ringa mana kallon wannan bai san shi sarauta ba Allah ne yake jefowa kuma in Allah ya yarda ya daga ka ya daga ka kenan wallahi ni wannan sarauta da kuka gani yake zama ta yi sarauta nan ta ba abasa ta zo ba sarauta ce tun kakannin wannan kaka da wani wajen 5 ko na 6 ya mutu bayan sannan ni na kama kuma ni ma dan kakan barka barka ya labari ya harkoki ya aiki ya cikin ya wannan ya yara ina kuke kwana biyu ku ge wayo ba alhamdulillah ya rabu muna nan wallahi birni bas tafiya guje-guje ai ka san aikin lauyan da an karanta to shi ne yasa bana samun dama ina zuwa kauye Allahu akbar kana lafiya lafiya lau wallahi lafiya kalau wallahi alhamdulillah rabbil alamin wallahi lafiya lau a gurguje wallahi na zo kuma gobe nake so in tafi to amma naga cewa dama ce dole na zo ne wata magana mai matukar muhimmanci dan saboda na ji gari ana ta ce ka ce akan sarauta ta Hausa ta gida ai mu irin sarautar nan tamu ka san mu gado ne irin sarautar mu ai ba a ni na saukoniya wani ne saukoniya sarauta ta gado ce haka ne amma na je guntun jama'a duka su kansu wannan wanda kake iddia su ma suna bukata naga wajen sarki 3 ne ake yi wannan sarakan ba su wannan ni na san irin zamana da su ni abin da gane ana baka kana roƙa wa'annan malaman guda biyu na wannan shugaban ƙasa na wanda aka sa na san su ka gane ni na san wannan su kawai ni dai kawai ka banni abin da zan faɗa to ni abin da nake so ku ji tsoron Allah saboda akwai al'umma a bayan ku da yawa. To kai kana ganin kai mai martaba. Ta kake ba a ji tsoron Allah. To la ilaha illallah. Wallahi kawai dai ka samu albarkacin masu albarka kuma yau ka san ranar Juma'a ce yan alherin ne a raina. Wallahi. Wannan zancen bagin sarakan zaka je ka faɗa. Mai gari zan tashi insha Allah in tafi abin da nake so gani. Wannan al'umma ce mai girma tana buƙatar mutane su bar son zuciya ku bar son zuciya kai yanzu ka ganin ka tsufa gobe idan ka rasu aka ce wane ya mutu kuma kana kan karagar mulki ba ku ba da dama ba an kwato yancin dan Bahaushe kana ganin Hausa za su yafe muku Allahu akbar mala abin da nake so ku haɗa kanku dan saboda mu samu ci gaba a cikin ƙasar na gode kai gaskiya ce ka zo zaka ban ko shawara ce yanzu to Allah shi karɓa godiya nake tashi ka bin mun fadin nan tashi za ka yi na ce godiya nake godiya nake dan an jima za ka ji gwab Allah alquran tashi za ka yi ka bin mun gurin nan da gida kai haƙuri abin nan ni fa gadon nan da ke baka labari wannan gadon mulkin na ba kowa zan ba shi kuma in sarrai kake so ka ce sarran ne kuma da kai da bagin sarakan zan baka sako ka kai musu da kai da su biyun da kai. Mai gari da kasa. In ba ka saƙon ko za ka kai. Wani mai gari zan tafi, amma insha Allah idan ta kai ta dawowa zan dawo. Ni ba na gaishe ka ba zan gaishe ka ba. Saƙon. Ka ce musu na ce kundugurin bahun ubansu da kai da su biyun ka kai musu wannan saƙon da Allah kura amanta. Mai. Sarki. Mun ji labarin wannan lauyan wani yaro lauya ɗan gidan iri mai jaka ya dawo wai daga birni yana nan yana min sarakuna mu na gargajiya yana wai su zo su haɗa kansu su shi yanzu da Allah ba laifi ba ne ba kiran wani sarki a wannan jihar waye sarki ban da ni ai babu sarki ban da ni a jihar nan gaba ɗaya saboda ƙarfin iko shine ƙarfin dukiya da ƙarfin mulki kice sarauta amma ka tsaya kana min wani wannan na ji labari yana nan yana zagaye to dai ya shiga dai taitayin shi amma sarki kam ai kowa ya sani ne sarki ko ni kaina ma na sani ne sarki ko akwai wani sarkin ne no oga inda akwai wani sarki sai ku faɗa min no assalamu alaikum wa alaikum assalam Masha Allah. Barka. Kuna lafiya? Alhamdulillah. Kuna galau? Sannun mu dai. Alhamdulillah. Madallah. Masha Allah. Madallah. Masha Allah. Kana lafiya? Sannun mu dai. Mun same ku lafiya? Barka. Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah tabaraka. Ya manya. Lafiya lau alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuna lafiya? Lafiya lau wallahi. Alhamdulillah. Ka gane ni kuwa? To. Na so ne na gane kan amma ka ba dan min da kanka tukunna. Amadu ne dan gidan Idi.
Oke, Amadu. Dan gidan gidi ba. Yanzu ko rufa ne wallahi zai cakka. Alhamdulillah. Amadu dan gidan gidi mai jaka. Ci gaba da bayani. Abin da ya kani shine na tafi wajen Shehu gari wancan. Mai mulki zaka ce. To ai kasan ban san shi da wani. To sunan shi ne wannan. Wani kusara ta yi kusan shi wani suna. Saboda baka ce mai mulki ba za mu gane. Abin da yasa na zo ko wani aiki da muka bujiro da shi. Na ganin ya kamata kamar yadda ake tafiya a cikin mulkin nan na ƙasa musamman wannan sarauta ta mu cikin gida. Muna so dai a samu wani haɗin kai ya zama mu samu mutum ɗaya ya jagorance mu. Na ga yanzu al'umma ta zama kowa yana da mabiya. Kai idan ka lura yanzu kana da mabiya wanda suke bin bayan ka. Shi ma Shehu dole yana da mabiya. Haka kazalika shi ma Shehu wanta ɗayan yana da mabiya. Wanda ke shi ma zai isa masa yanzu an jima. Na ga kowane daga cikin yana da miya kuma kaga haka ba zai samu wancan wai jikan wanzan ba zai kama na ci wannan ai sarkin gangan ne haka duka kowa yake faɗa saboda kowa na ji daga gare shi kowa ya ce wannan ne na gaske shi da ya gaji aska ni abin da nake so me zai hana ku yi siranda ku samu wani ɗaya daga cikin ku jagoranci al'umma ne saboda ku taimaki Hausawa ku fita daga cikin ƙangin da suke gaskiya ko yaro ka zo da magana to ai kai yanzu wannan bayanin da kai in har dai kai kanka mai hankali zuwa za ka yi ce musu ai sarki ai kowa ya san wane ne sarki a zaɓi sarki zaɓen sarki ai bai taso ba ko kai ma ka san waye sarki ai dukiya ita ce sarauta haka ne ai to kowanne mu ne masu dukiya a ƙasar nan kuma ni ne mai dukiyar ƙasar nan zan iya saya jikan mai aska da shi ma ya mulki da dangin su gabaki ɗaya kai ma yanzu yaro da wannan ɗabammun kayan da kake ɗaɗɗamewa kana zuwa kana ƙarya a kotu ka zo ka zauna kawai ka dinga zuwa kawai kana zama bas alhamdulillah mai gari ni ba wannan ne kai ka zauna a nan zai maka albashi ni ba wannan ne kai ba ni abin da nake kaga wayannan da kake gani ka gan su wayannan su ci su koshi kawai su tsaya su dauki albashi haka muke yi kawai ku ji tsoron Allah Allah ku shine abun tsoro mutuwa za ku mu ko muke tsoron Allah mutuwa za ku yi wata ran ba mu tsoron Allah Allah da bai ni wannan al'umma da take bayan ku ji tsoron Allah don saboda wannan al'umma su samu ci gaba kun yi haka kaga kowanne ca yake sarki ne so muke ku zo ku zauna a samu wani ya jagoranci Hausa wani ya zama shine mataimakinsa na'ibinsa kamar yadda ake cewa wani ya zama mataimaki ne haka kun zama tsintsiya ɗauri guda amma idan aka ce kowa ya ja wane ya ja ai ba zai ina jin ya kamata ka san dawa kake magana babu wani sarki banda ogan mu idan zaka ci arziki ka bar arziki inda yake rabu da shi ai wannan na ga wajen naka hada karnuka ka san wannan dakata kai ya bakin ka dakata zan ga zan komo maka ka tsaya tukunna zan ga wata magana ne ka san abin da yasa ba zan hukunta shi ba shi baban shi ka ba mu dama oga kawai ba shi kawai je ka yaro je ka na dawo gaida idan abin ya kama dawo zan dawo insha okay in ka dawo nagode idan ka yi saka kwana a gidanka yau in ka dawo sai mu ji ya kaya da su amma zancen banza kawai ana wa sarki biyu a guri guda ko sarki uku to wallahi alhamdu ya kamata yanzu wannan lokaci ne wanda ya kamata da je na shakata je na more kuɗi na ko ba haka ba yes oga to kuma yana ganin cewa daga nan zan rabu da ku za ku iya tafiya in kun ga dama ku dawo in kun ga dama okay thank you oga to al'amin kaga shi mulki na Allah ne kuma Allah shine malikal mulki kuma wai dan muna da sarauta a gidanmu ba shi ne zai baka dama ka je ka ta cin mutuncin bayan Allah ba. Wata rana mu ne kuma wata rana ba mu ba ne. Komai ka gani na Allah ne, arziki ko mulki ko wata wadata don na Allah ne. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mai gari. Maraba da Kuna lafiya? Kuna lafiya ne? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallahu fiik. Kuna lafiya? Alhamdulillah. Kuna kalau? Lafiya. Mun same ku lafiya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cikin godiyar Ubangiji. Alhamdulillah wallahi. Wannan ai kamar nawaye ka. Fadan gidan Ahmadu dan gidan Ahmadu Idris Jaka.
A wai dan gidan Idris. ai na waye ka ai. Kai ne lauya. Ni ne lauya wanda nake karatu a kasar alhamdulillah na gama aiki. Kai ne da ai gashi ga kamata lauyoyi. Na gama aikin lauya kuma alhamdulillah yanzu na isa kasa. Gaskiya yayi to alhamdulillah an zo lafiya lau alhamdulillah kuna can birni kuna shan birni wallahi muna shan kuna shiga da ita kuna ai ka ganin nan sau ɗaya na je birni mu kan mu ai gani ne tunda muka yi sarauta muka komai amma sau ɗaya na je birni mu kan mu muna son zaman ƙauyen wallahi mun je shan kaga rashin kaga birni sannan na je birni na gani yadda ake guje motoci wannan ya wuce wannan ya wuce na cikin wannan ya suke haka suke zama lafiya ba kwanciyar hankali shekara 20 kaga yadda na zo ƙauye na sarara shekara 20 rabuwa da kai to me yake tafe da kai alhamdulillah mai gari abin da yake na'am tun ina can kasar waje ina ganin abin da suke faruwa a cikin kasar nan kuma ka san dole idan muka fita waje muka yi karatu muka ga wani abu da samar da ci gaba da yi kokarin kawo shi cikin al'umma abin da nake gani a nesa nake ganin nesa ba ta magance matsala yanzu da Allah ya kani ni ba zama na zo na kwanaki haka kalilan mako ɗaya ko biyu ina so in koma abin da nake so na gani yanzu garin namu yana cike da sarakai kamar wanda ake cewa Bahaushe yana da sarakai wanda suka kai har makuta ko ba sani ba mu ma da kake gani ba mu jin daɗin wannan al'amarin kai to amma shi kaga sarkin dole wato mayan sarauta ya rike ya cije ya kanne shi kuma wancan dan masu kudi shi ma ya rike amma ni in dantani ne sai a zo a zauna a yi maslaha wani mu sauka mu bar ɗaya mu kuma mu kasance jagorori kuma muna ba da shawarwari don a ji daɗin jan wannan al'umma ta mu da ci gaba. Amma haka dama kowa ya san sarautar ba za ta yiwu ba. Wallahi haka ne mai gari na ji agin to yanzu da ka je ya kuka? Wallahi duka inda na je babu wanda ya mun magana wadda ta ɗage ni kamar taka mana. Kuma na ji daɗi sosai ganin haka na ga kai mutum ne wanda lalle kana kishin Hausa kuma da alamun za ka samu da haka ne amma abin da nake so mai martaba haka ne mu ai kakannin mu ba su koya mana naci a komai ba haka suka ɗora mu akan kawai kai za ka ci to kai za ka yi suka ka bar mu wai shi kaga mayan sarki ni wani sun wata haduwa da muka yi kaga yanzu masallacin da muke zuwa sallah shi tun da ya san ina zuwa ma shi ya dauke kafas baya son haɗin kai sallan ma kaga sai je masallacin sai ya sallah to shi kenan Allah ya ganar da shi insha Allah ne mai kai ma Allah ya baka sa'a insha Allah abinda nake so ni sai zan ga zan da koma gare su kuma lalle dai a samu haɗin kai haka kawai za a yi ta yi haka ai haka duniyar ta so muna buƙatar haɗin kai kuma insha Allah na same ka mutum ne mai sauƙin kai kuma dan manya ne dan gidan mutunci kai ne mai mutunci ɗan gidan mutunci ko da muna maka fatan alkai da fatan nasara Allah ya zaba mana amin insha Allah ina godiya sosai ko bai hakuri insha Allah zan tafi insha Allah ba damuwa Allah ya bada sa'a ai za ku samu lada duk wanda yake kokarin hada kan al'umma to gaskiya zai samu lada ba karama ba a wajen ubangiji mun gode sosai ta kama na komowa zan dawo insha Allah ba damuwa insha Allah kawai ka zo kawai insha Allah in ya so mun gode to ka gani al'amin yadda aka so kaga al'umma duk mai son ci gaba sai ka ga mutum ya nace ya ɗaure shi ma kan ci gaba da wanda suke son watsa al'umma kaga sai su rike su ma masu son ci gaba su ma sai su rike har a yi nasara kaga yanzu wata rana su ma wannan duk wannan adawar za a daina sai a dawo a haɗa kan al'umma a zama ɗaya amma ni mai martaba naga rugunan nashi babu su a iri ɗaya ne sai to ai wannan kayan lauyoyi ne ai mu da muka je binni dama mun je mun taba zuwa kotu wannan kayan lauyoyi ne ka san shi lauya ya karanta kayan birni ne lauya ya karanta wannan kayan birni ne yawa